sata PDP sata PDP sata PDP sata PDP sata shugaban kisa ba ma son shugaban kisa shugaban kisa ba ma so shugaban kisa shugaban kisa ne wallahi shugaban kisa ne ba ma so wallahi shugaban kisa ba ma son shugaban kisa السلام عليكم الله يعيشه الله يعيشه والله ما هي شاتي بكيسو وعلى يعيشم وعلى يعيشم وعلى يعيشم بابا سو الله يعيشه الله يعيشه الله كشفوا موتا الله كشفوا موتا Allah ya kashe mu huta Allah ya kashe mu huta